Ga sogumin ɗan bindigar nan Bello Turji ya mai da martani kan harin da jirgin sojojin Najeriya suka kai masa a jihar Zamfara. Ku biyo mu cikin wannan gajeren bidiyon don jin cikakkun labaran. Idan wannan shine farkon zuwa ka wannan channel ɗin, kar manta ka danna subscribe da alamar ƙarawa don samun labarai da suka shafi gida Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kasogumin ɗan bindigar nan Bello Turji ya ce cin amana ne harin da sojojin Najeriya suka kai masa a sansaninsa a jihar Zamfara. Jaridar The Cable ta rahoto yadda wani lugudan wutar rundunar sojojin saman Najeriya inda ya sanadiyyar kashe kwamandodin 'yan ta'adda a yankin Turji. Bayanai sun nuna cewa 'yan fashin dajin sun halarci wurin ɗaurin aure tare da Bello Turji lokacin da jirgin NAF ya yi ruwan bumabumai a wani yankin ƙaramar hukumar Shinkafi inda ya sanadiyyar kashe 'yan ta'adda da dama. Sai dai an ce Bello Turji ya tsallake rijiya da baya a wani faifan bidiyon da jaridar PR Najeriya ta samu, inda kasogumin ɗan bindigar nan ya nuna ɓacin ransa kan harin jirgin duk da ya amince ya watsar da ayyukan ta'addanci. Sai dai ɗan bindigar ya yi gargaɗin cewa a shirye yake bi duk abin da gwamnatin ta zaɓa tsakanin zaman lafiya da yaƙi. Da kuma ga kawo ƙarshen labaran, ka kuma ta ku danna subscribe da alamar ƙarawa don samun sababbin labarai.